DJ Akram, play the music. Play the music. We are waiting for you. Play the music. DJ Akram, play the music. Play the music. DJ Akram. DJ Akram. DJ Akram, aya. Jumana, sama da sauti yadda ya dace DJ Akram. Right, your boy, I spring. You know what it is. Make your way to the boy. Hanging right here with my man, DJ Akram. What's up, Nigeria, Africa? It's your very homeboy, MC Clemo, and I'm chilling down with my man, DJ Akram. Take it to the center. DJ Akram. Zama da ke ba, ni ma ba san na dama a zama da kai ba. Unity mita 93.3 zango. Ban yi da dama ba zuciya da na miƙa ta gunki. Sa hannu karbatan da ke ce sirri na. Ban yi da dama ba zuciya da na miƙa ta gunka. Sa hannu karbatan da kai ne zaɓi na. Wani sakon zuciya da hannu ya rubuta, shi kuma baki yana bidar za ya karanta. Na yi shiru kai nawa zan yi wa mugunta, bana zurfin ciki a furta bukatata. To na yi miki sallama buri nake amsa ta, gaba ko mai guziri da kalmomin kauna. Ba na sauki maraba ba, maso ɗan san so ba zai kyabinsa da jifa ba. Mai nema in ya gusa ba zai iya samu ba. Mai haƙuri ba ya rako bare ba shingawa. Ba laifi in har ka rusa aikin mai barna. Ban yi da dama ba zuciya da na miƙa ta gunki. Sa hannu karkutin da kai ne zaɓi na. Kuna nishaɗantuwa da wannan sauti daga DJ Akram, sarkin sautin Unity FM 93.3 Jos. Ban yi da dama
kashin makar masolin zamunsa dan hausa yana faɗin kaci za kan busa kowa ya zamo gwani a sai shi a aikinsa tseren kallon ciro ga mai shukar dusa rawa sai mazari waka ko ita ce aiki na Ni ma ka farin ciki ya zama muradina. Zan so mu kaɗaita ne da kai ka ji sirrina. Ina da talan waraka a fili da kalbina. Allah ya haɗa mu ne da kai da akwai ƙauna. Komai kunci na tanda tilasu mutuwaina. Ni ma alkawari kai za ka zamto angona. tanadin zaunawa auren maza a yau shi ta tare amarya ta kishe da ni an gona murna da tsalla har ina juyawa samun kamar kana more sai ne gidan kalango waka zan yi da sunan ka kai zana cewa ango wani zan maza amin barka ka zan gare ni jigo da ka fito a kalle ka sauran maza siyo dare
kar da ki bar da na saki inda ke kusa to zan samu lafiya ki min kalamin kauna da wurwuri a gari na so can ake yin kauna ga bishiyar so ta hodar zauna dan ba kamar ka cikin yohina na baka so har da gyaran kauna kullum cikin raina kuka nake ba kai bana iya ko tari so yayi nisa kilo baka ma muke nake zana taho gare ki ko da ma ruwa ake kauna ita ce lebar da zan rike na taho ita za ta hana na jijjige so tun da dai da gaske muke mun yi riko yau gashi mun zamo taurari sabo da kai daɗi ne na duniya kayo gini ya mamaye zuciya launin kala na soyayya kuma ka iya dan Allah ka so dole na maka magiya ni da kai kadai nai sabo a duniya abadan da kai zan fari Kuna nishadantuwa da wannan sauti daga DJ Akram, sarkin sautin Unity FM 93.3 Jos. nazari na zuciya bai wuce injiya kake ya so a inuwar ka naga inda zan fake empty boy recorder raba mu tabbas akwai wuya da ke mai alkawarin zaman duniya rabo mu tabbas da akwai wuya da kai da alƙawarin zaman duniya ke ce farin ciki na kane abin tunawa na da babu ke a dama na lallai zuciya tana kuna sai ka tashi raina bara ne fitar ta mai sona ado in nai shirin ke ce nai in ka ga na fito kusa ka nake so na ga ka so wanda ke son ka fata na ne gani na zama da ke girma ne fata na kai kudin aure ne a daura da ni da ke baiwa ne amarya na ce da ke daidai ne taro za a yau dukan dangi ne bikin da ba ai kamar shi ba a faɗin duniyar nan ke ce farin cikin zaɓin zuciyata yarda ta tana bin ka kabirawa ta soyayya idanu da sambobi sun ji na wuya a raina ina ji da kai ne zan yi tarayya sauyi na gaskiya shi ne ke wajen hanya ni dai ka yi min na gani kaunar ka na shirya mu je ko ina zan bi ka nai niyya ka dai wanda in ban da lafiya ke zuwa jinya dai akan ka ne komai ba zai yi shi ba raba mu tabbas akwai wuya da ke mai alkawarin zaman duniya alkawari ne cikon kauna in aka saba ya zama cuta alƙawari ne tukun Kai, don, shikar. ya zamto ka Unity ita ce inda zangon FM cikin gari.
zama gaba ki cire ruhi ki ban kyauta. hawaye ba da ni da ke ba za mu rabewa ba alkawari da ke tun da mun kulla na tabbata ba za ki guje ba idan da kai ba zan yi hawaye ba da ni da kai ba za mu rabewa ba alkawari da kai tun da mun kulla na tabbata ba za ka guje min ba idan da ke raina ya bar kunci in na fake zuciyar ke na sandanci da kin rike mini ba ni takaici kisa zuciya ta daina kula faci daure kirke mini soyayya ta saka na aran kiki yau mini gata to idan da ke ba san yi maranci ba gani da ke ba samu rabe ba yarda ta zuciya ta na baka ka amsa in dai tafiya ce da kai nake yin gasa a cikin dashe na zuciya kake yin tausa to da sarewa sai ka zo kana yin busa da salon ke rawa ina yin farfasa kai ne aniyata garkuwa na sa tsakanina da kai mun wuce gasa to ka rage mana za da rage maka ba za mu rabe ba DJ Akram so shi dan Allah a karda ka cutar da shi mayaudari halin da illa Allah raba mai da shi na tabbata ido na baya kwalla a sai dai kama da garwashi sana'arai ba za ki guje mini ba kuma zuciya ba za ki saki ba idan da kai ba zan yi hawaye ba da ni da kai ba za mu rabewa ba alkawari da kai tun da mun kulla na tabbata ba za ka guje min ba masoyi idan da kai a gefe na ba zan ki fara'a ba
nishadi ku kore damuwa da kun ji sauti na ku tururuwa haba ku zo mu dinse mu more rayuwa yaba samba samba yawa hey kama buga ganga abdul zero mai wasa ga taron yan mata ne da matasa ni ko baitoci za na zubo sirasa wani sabon sauti ne ka bugo da gano yan mata sun taka ke ba da guri in ba kya tako maza dai kowa ya fito ai juyi tara kwai maza kwai a to da akwai zance ga dutse yau zai buki kwai ku ji dan musa sautin ga wakar da na kai wata sun taka ni na gano wata sun juya wata sun boza ni na gano wata sun taka na yi rubali a wani hausa sakara bai mara abdul zero na yi producer kiri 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 Don Kar Unit Mita 93 Zangon FM cikin gari. Idan ga zamani mene amfanin laya duk wani wanda bai da kunya baya ban kunya a sanna mun zamo bulalar hanya saba bugata daga mata ka tanka na gwanja malam ka garata waka na doka na gama fitata na ce kai can kuma kiyamun mukurata ayya kai aba oriba aha saba asa nan a zuciya kisan cewa zan kula da ke idan har babu ke ba za na isar da sakon da ke rai ba. Kananan a zuciya kasancewa zan kula da kai idan har babu kai ba za na isar da sakon da ke rai ba. Muradin zuciya ke ce ɗaya ta ki taho da sauri idan na yi rashin ki na tabbata sai an minni gori irin su baru da sauran sun sai za su yi murna da kari don haka kisa a ranki za mu zauna ba fargaba. Ta ya ake gane saurama ya taho ya shiga cikin ciki waɗansu suna saka su tunanin waɗansu kuma mafarki ni kwana waya zarce na kowa abu na kai sadauki ranar da za a yi buɗa matar kaza ai kira na ba wai ba. Kuna nishaɗantuwa tare da DJ Akram daga Unity FM mita 93.3 Jos. Zan so ki juya ta nan idan ki ganin akwai abin da zan faɗa kai bar mata nan masa dai anan ki zo da ɗaran gwada kamshin jikin ki ya da girgita ni ko da a duka sai na faɗa sai mun bar tarihi da ni da ke a soyayyakin ji sayi ba. Ku irga mini za na fara Kirga mana za mu fara idan ta yi kaɗan na ƙara idan ta yi kaɗan mu ƙara gudun sa gudu wai asara gudun sa gudu mai asara idan sun kulle mu ɓara idan sun kulle mu ɓara idan ka san ka ci bashi idan ka san ka ci bashi mai nauyin bacci
bacci ka tashi nauyin bacci ka tashi da kayan ƙura'a jini shi da kayan ƙura'a jini shi rabar jifa mai gila shi auna haka fuskar zance kamannin zaurance sai mai dace hakan zai tantance ko saurare anan a bambance je kai nema ka bar niyyar kwace satarance hali zai kaskance in tsafkanai gado so to kauce ni na san duniya yar kanwace amsar auna ka bar nauyin baki ƙauna takan sa a yi sabo wani kosan rai takan sa ya yi sabo baya goguwa kalar zanen zabo laifi aike ga mai niyyar zambo mu dai waƙe muke son kamawa Kuna nishadantuwa da wannan sauti daga DJ Akram, sarkin sautin Unity FM 93.3 Jos. Jariri ya zama ango wannan karamin lamari ne amma in ka yarda da lillahi da kin gina a rayuwar da kin mini illa da kin so ni dole za na fada kogin zuma sako ne ya darsi cikin zuciya abin sirri ne ni da ke na aminta ya kamata ki gane idan na boye sirrin hakan daidai ne ita soyayya mai fishi na ce yawa ne kan masoyinka yin hakan girma ne kuma shashanin mini da ke kauna ne neman dace ni da ke bukata kunyar ruwa masoyana ina da masoya kamar da gana hata gaban da minin kai na gode Allah ni silata sanina shine yaba mata na yaba mata kuma su mini gata taken wakan na fansata na ce da za ku gane ku bi su ku huta da suna kulla ni nan gani nan bari mata dole ne bin ku bazar ku ce wata sani umar na zo na ke tako raina da ya ɓaci sai yi normal da na gan ku ko da yan zarku ba mu yi shakku za mu gaishe ku ni da ado banjan ku ne kun shaida masoyin ku ne in dai ado min ku ne ba mu gudun azage mu ne na san baka raina mata ba haihuwar ka kai ba kai ba wata tara ciki ba wai ba ayya wannan ake sai mata kai sama bari ba kai sama kaza
yarinya kin sacen zuciya yar yarinya kar da ki bar ni na shawiya a gidan biki kika sace ni zuciya kin iya kwalliya ga ki da kyau siririya ga ki cikin na gawaye na amarya ki rawar zamani kar da ki ja baya shigar ki shiga ta atamfa ce ba ƙarya kuma dole a ce da mijin iya baba gari na arewa akwai kaya gari na arewa akwai kaya gari na arewa akwai kaya mata na arewa akwai kaya mata na arewa akwai kaya kayan da akwai daɗin kallo ga na zama ga 'yan kwallo tauraro ne kana ballo na gansu suna yi min gwalo shiga ban dauka ba baya fidda barawo duwa a gida na biki ga kyawawan yan mata sai na zaba tunda akwai ni'ima a gare su gware magana ce babba waka ce sana'ata ba za na yi sata ba dan na zama kai ma ka zama duk wani mai kuɗi ko kuma tallaka duk wani malami ko kuma jahili duk wani sarki shugaban kasa bawon mata ne na gansu suna yi min gwalo gani na baje koli na waka ta biki ina ke domin mata ka sake mini sauti isa gwamba kana yi min gata wai a fasa ba wani ma ban sauya sauti ba fadalina sama mata mata ya ga kalma magana kurani ba tunda na ga kwalba har yau bata daina shari ba haba mata Allahnku shi za ku duba shi dai ka kare ku mai ba ku komai yayin bukatar ku mai kare buɗi sa'in wadatar ku ku daga hannu ga waza ya sauke ku ku fito ban ce ku koma ba azalina ce da bora ba idan dai wuri da mata na zo zan yi waka ga mai ce a fasa ba dalili ni ne ka waka domin ku mata ba wai da gori ba domin kure shi ribar sa ganye mata ku tashi ban ce ku zauna ba sama ai mata ku ne kuke yanga ku yi kyau in kun kasa riga ku fito ku ta ku cikin burga muku waka da salon kidan ganga gata mai rijiya guga a gaida kokan ba zai zama raini ba haba ban ce ku ce no ba domin da daɗi ko babu daɗi ado na kwanta ba gama ba ku sauti ba na zo da motion kuma kun asabtin kullum batun ku ba za na kushe ba ni da ku tigeta rabuwar mu ne ba no wanda zai ce biyar ba za mu yi ba DJ Akram sirri na juna rufe asirinta shaidar mutane rama ka bada
a gaba ba zan butulce ba ban so biyo nisa don ba za na juya da shi ba da amana don ba za na juya ba ko zan kwanyi na tafe ba zan sauya zato ba zan sauya ba. Kuna nishadantuwa da wannan sauti daga DJ Akram, sarkin sautin Unity FM 93.3 Jos. Kuma shi dace ne khairi ne ba musiba ne ba. Kullum yake ban rata alaka ba zan yanke ba. A kansa zana sadaukar da rai ba zan gori ba. Wanda ya so ka kaso shi bai zama aibu ba. Ko za ya zama dalina tutarsa ba zan yada ba. Ba zan yada ba. Na riga na yi nisa ba za na dawo ba. Tunda ƙauna ta zaman sila ba zan waigo ba. Na duba cikin gari ban samu madadin mai suna ba. Ko za a bani fandari ba zan canza hasashe na ba. Ko za a ce na bar gari kan so ba za na sauke kayana ba. Na dace ko yanzu ne na tiri ba. Kallo ne sanadi da ba mu fada su ba. Na riga da na gano bai barin kowa ko da harumansa shi so lamarinsa ba sabo. Dan kwali da hula abina akai wa mata. Doko sautin ka kati isa Gombe, na bugo waƙar kallabi da hula har sobe. Kyawo na gini wallahi sai da ran yabe. Kai sanya gini na mata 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 mata. Idan rana ta fito mai za ya tare ta, kowa ya tashi dan ya nemo mai sansa. Idan ka je kogi kwallo ka ga kafarsa, kowa ya rike masoyiya mai kishinsa. In kawo ka tsaya wallahi to za ka ga wasa. Alhaji ya ga yarinya so da kauna ya rasa, zuciyar shi ya kwari sai ya tura ɗan sandar zuciyar shi ya kame. Kun ji so da kauna ya zo magishiki har an aure. Alhaji ya aure yar budurwa. Alhaji ya aure yar budurwa. Sama sama sama. Komi kabila saboda mota kan saya, jirgi kan saya, gida kan saya, gona kan saya, fili kan saya, makaranta ka je, aiki ne ka je, aikin gwamnati, da kuma kayo, dan kasuwa, aikin gwamnati, ko aikin lebura, ko aikin kankare, mawaka ma kake, malinta kake, malami kake idan ka fita kokarin ka ba mata. Mata, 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 ayakai, ganguna na mata, tambura na mata, aya, sautin irin na mata, kun ji gangar mata, kun ji sautin kuma mata, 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 ayana, ayana, ayya. Wasa muka zo wallahi ba dan wargi ba, kauna ta haɗa aure ba kuma wasa ba, so me za mi gare ku in ba murna ba. Hai sama sama, hai ku daina ta gaba ya ku shigo cikin fage. Yaro in ne akwai kuɗi tsaron manya, tsoho da kuɗi kuce da shi gatan yara. Yarinya ta ga wani tsoho ta kamo, kaunar shi dare da rana yara ina zamo. Ayya ayya ayya, to yara mu nemi yan kuɗin sawa aljihu. Sauna zai
gangunan kiɗa kan gazo buga tun da zare bai zama zare in ba auduga in ba ku babu lokacin da yi waka na yar wacce take kin kiɗan mu ce kan karamar mace wadda take san mu ban wasa kan babbar mace sai ta da balarabar gidan zannuwar mu ce mai ɗaukar magiyar hala san ta tayar ni ta ban mutum da Allah ya hukunta ka doka a takatin da ba ya da bare kare goma yebe sai dai ke goma kin zama to ya yar biyar ke sai ta dan adam ne gida biyar kai zan dawo gare ku bayan kwana biyar ni muku tambaya da wannan sauti daga DJ Akram sarkin sautin Unity FM 93.3 Jos. ban san na ku ba kun fi dubu har ɗari da goma balle biyar kara ne mugun makamashi mai wahalar yakun shi ko mugun magangari kura ce a nan ba adamu dan gwanja ke gidi kar ku ji wani daban mata sai ku yi rawa tsaye kamar da zama a bar wani gefen an ce siri ne Abdul Sauti kaunar kita buhanta ta rata min jikina kina ji kina kallo na yi rikicewa ki ban zama ta soyayya sha in bi ki gulbi ashe soyayya tana da daɗi idan ka samu mai son ka sai ka fara faɗi idan ta baka kalmar so sai ka fara kauɗi kana faɗi kana cewa duniya da faɗi kusan haɗi na Allah ne so yana da daɗi idan fa har ka dace zuciyar ka ba ta kuna na sha ta kai ni rana igiya ta begen ki na rataye dukan jikina arwashi na kaunar ki ya kona mun shashin jikina kin ga ke kadai na sa raina san kike ta kwana amma buri na raina ki zamo mallakina wallahi ke na zaba a cikin raki duba idan an ce babu ke a garin baza na kai ba ko me aka ban a cikin duniya baza na so ba yace ta farko karshe a garin kirin ga duba yace farin ciki na safiya da rana
suna ta tafu. A'a na ga gida yayi gida na ce na ga waje yayi yan adawa kowa yake ta taku. Wasu dan su yi taron gidan wuni ne na ga sun je aran zani to ba muna ganin cikin ku. To na ga kawayen amarya reras sun zo wajen tuna dole gurin gani a bare ku. Da ku da amarya ya ta girma wadda an ganta shi ta kama. Ba ta yi mai halin kunama to kun ga ku me zai sa ta yi wani dama. Aba kai mana ire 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 aba Salamu alaikum mata. Masu gida nake salamu alaikum. A yau karyar ware-ware ta kare. Ni ga yar filani tallan nono. Wari dille ya ki kawo nono. Da me jo safura waɗi kosan. Kai mu sha mu koma bakin aiki. Kun san wanda ya iya ya huta. Aiki ba ka son a fara a bari. Wannan kiɗan kiɗan mata ne. Gangar kiɗan kiɗan gayu ne. Ga tambarin ku yau na adoka. Salisu na ku ne mai jamfa. Haku furfuto ku jero layi mata. Kuyi bazari bazari mata ku rausa ya dan Allah. Wannan kiɗa kiɗan gari ma ne mata. Kai na ya Allah haku aljanna mai jamfa ma mu ya manai I Allah ya budu ama I maza da garma maza da garma maza da garma ta ga mu je na she yarinya maza da garma wai shan mashiri ke kwaryake maza da garma in kuma kikiya ki sha mamaki maza da garma ta ga na she haba yarinya yawa maza da garma mamu da yan manaf na gode maza da garma wara shaida yari fulani maza da garma wara shaida yari fulani maza da garma ki bani kuɗi na she na kawo nake maza da garma yari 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 na gada di goma maza da garma yari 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 na gada di goma kai Allahu akbar mai jamfa Allah ba ya biya Yar duniya ina labari. A yau fa da mu ake ta yi kan tsari. Wata ran arado sai labari. Halisu yan silinda ne mai jamfa. Tare da Mahamud nau'yan nan. Mai tambarin ayanti yola maza. Ina yi kiran ku kai samari ku taka kowa mai ashanti yola na kai eko kai kowa iya maje ya huta. Kuna nishadantuwa da wannan sauti daga DJ Akram, sarkin sautin Unity FM 93.3 Jos. Ishi baba Ishi baba Ni kadai magana ne ya so ku ce da ni gwarzo ne. Na zo na mika sahaban da za ya sa hake alfahar yar baba. jarumi fasa taro kake tun a baya cin na gane na zo ina ta dakon sako gare ka ishe baba Ishe, ishe, ishe baba ishe, ishe, ishe baba ishe, ishe. ishe baba Zuciya na tattara tana mallaka miki ke adana. Ke kadai ce wacce nake yi wa sosan ke ya shiga bargona. Tallafa ga zakan ki guje mini daga zuciya da kake bar mini. Na riga ni shi na yadda za a san gani. Burina ya cika na samu yar baba. Yar baba. Ishe, ishe,
na tsaya gunka don baka mini son wasa. Na baka kaina da do cikina ka sani fadar kaɗan ba. Ishe baba, ishe baba, ishe baba. Unity mita 93 Zango FM cikin gari. nishadantuwa da wannan sauti daga DJ Akram, sarkin sautin Unity FM 93.3 Jos. Ba sani ba sabo da wanda du ya rabu da ke, karki wani yankan baya za a ji mu da ke, har zuciya na dauka mun daidaita da ke, tunda har mun saba
so ne. Karka bar ni janin matashi. Rayuwata da ke ta tabbata ne a dan zuciya. Tun da kin bar biyar ki dau ɗaya ne ba zan bar ki ba. Rayuwata da kai ta tabbata ne a dan zuciya. Inda ka dau guda ka share biyar ba zan bar ka ba. Karɓi damar ki, tunanin ki yanzu zai barki. Matashi. Yau mafarkin ki, na tashi ki gane har ɗaki. Matashi. Tunda na ganki, na karɓe ki ya ba zan barki. Matashi. Ba na raina ki, ruko na ki zan ba zan barki ba. Ƙyala mai haushi da zancen shi za a jefe shi. Mai gudun nashi ka dobe shi mai ya same shi. So na karɓe shi da ranar da zan biyan bashi. Yanzu na lashe na same ka to ba zan bar ka ba. Rayuwata da ke ta tabbata ne a dan zuciya. Tun da kin bar biyar ki dau ɗaya ne ba zan bar ki ba. Ba namijin da na sanya a raina, an shi ta yin sanda na maka ko zan kauce ki ba da wuri da ni ya dace. Ranka nan ya danne da ni da kozin. Mata karko ba da ni mana ko zai ku sanya a ran kuɗi na ƙaunar ku. Mai son ka dan rabu kar ka guje mishi, daure kamar saurin zama kozin. Kai ka zamo mai kora tili-tili, ya san ka a zuci na ke fama kozin. In ka aminta da suna kai mini, daure sakar mini na gama kozin. Ka dubi girman wanda ke sama kozin, yarda da suna ka gama kozin. Wurin raina kai ne kozin. Ta zo ta bar min kozin. An yi mata yin so ka karba, mai yaudari shi yake hau kuma. Dukkan mutum na gari baya zamba, na san na so za ka yi mini tarwa. Kace da kai alkawar rike mini, karka yadda wata ta yi min gini. Na sani kwarai kana da imani, baka cin haƙin wani na sani. Saurayi madubin 'yan mata ko Kuna nishadantuwa da wannan sauti daga DJ Akram, sarkin sautin Unity FM 93.3 Jos.